Hello salama nake a so ni ban yin jira, in na same ki zuciya ta bar gardama. Kyawun so in ka furta a ce kai karbuwa, ni na gane iso da ke ba wani damuwa. Son ki a zuciyata kawai ta yi kafuwa, ki ban so ni dai garan ki ce ki ka zam garkuwa. Ni na gane da son ki ne na yiwo shakuwa, in za a yi min kyauta a banke ba damuwa. Ta ji muryar ki ne, kunnaye na jira a dan su ji sautin ki ne, idanu ma na jira kullum da su kalle ki ne, kafafu ma zabari suke da su zo gunki ne, hannaye ma na bidar a ce sun amshi kyautar ki ne, in dai da san kin gani na gama 'yantuwa. Ci kwalliya in kalle ki ne, ni dai a gare ni kin ga kin zama shalele ne, duk wanda ya ce na bar ki to ba ni ba shi ne, na hau doki na zuciya kan kaunar ki ne, zanyo su kowa na burge duk wani mai kinki ne, zan zama bawa akan ki ni ba wani damuwa. A ganni a ce zakin ki ne, dan ba wanda za ya so ya ganki ya taba ki ne, ko zuciyata aka shiga za a gano ki ne, taka daidai a gane ni mai kare ki ne, hijalin zami na zuciyata aina ki ne, in dai ga ki gani ni ba ni da damuwa. Addu'ata ni a kullum na zama angon ki ne, a kira ki amarya ni komai kara haƙƙin ki ne, zan ba ki kulawan da kowa sai ya yabe ni ne, kai ki ta farko na sanya sunan umman ki ne, na kira ta uwa gare ni dan tsabar san ki ne, samun ki gare ni ya ci kan burin rayuwa.